Malam, idan za a yi wa mamaci addu'a, tsayuwa ake ko tsugunnawa ake? Idan za a yi wa mamaci addu'a tsayawa ake kan kabarinsa ba tsuguna ake yi ba. To malam, idan an je makabarta ana haƙa rami, mutum tsaye zai yi koko? Idan an je makabarta, ladabin da shari'a ta bayar shine lokacin da ake haƙa kabari ake gina ramin, kowa ya koma gefe guda ya tsuguna. To wa'azi fa za a iya yi a makabarta? Babu laifi a lokacin a samu wani ya rinka yawa mutane wa'azi game da mutuwa, game da tashin kiyama. Kamar na awa 3 ko na awa 2? Ba dogon wa'azi ba, takaitacce mai ratsa jiki, tunatar da mutane lahira, tunatar da su cewa kowa wannan ita ce makomarsa. Ayoyi, hadisai waɗanda kai tsaye ba sai ya ci doguwar shimfiɗa ba. Menene hujjar ka? Annabi ya yi wa'azi a makabarta. Imam Bukhari ya rawaito hadisi kan haka. To malam, idan an gama binne mutum a tsaye ake yin addu'ar koko? Idan an gama binne mutum, to lokacin da aka kammala binne shi za a yi addu'a sai a tashi tsaye. A tsaye ake yin addu'ar. To, kowa tashi zai koko? Ba a yin ta cikin taro, kowa yana yin tashi da shi kadai. Ba zan kalli mutane in ce ku karanta kaza ba su karanta, ku karanta kaza ba su karanta. A kowa zai tashi shi kadai. Ne in yi tawa, malam Sa'idu ya tashi, wannan ya tashi, wannan ya tashi, wannan ya tashi shi kadai. To malam, idan na riga gamawa, zan jira sauran sai sun gama gaba ɗaya kan nan mu tafi. Wanda ya riga gamawa ya tafi sa, ba sai mun tafi tare gaba ɗaya ba. Mi annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi idan an binne mamaci? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan an binne mamaci yakan tsaya akan kabarinsa yana roƙa masa gafara gwargwadon tsawon lokacin da za a soke raƙumi a feɗe shi a raba namansa. To malam, mun gode, Allah ya maka rahama a kabarinka. Kai kuma daga kalla, ka taimaka, kai laikin, kai duwitin, kai sharing gwargwadon iyawarka domin tarayya wa ladar. Allah ya sa mu dace.